إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا وأن مسلا تشمي تارك البركة مسلا تشنغ اللغة لكينا تشكين غرم بوشي أجهر بوشي وأن يمتشينا الهمس يومنا الشرنغ وترمضان hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443 wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 4 miladiya ta 2022 a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma wanda kuma muna cikin tafsirin suratul hajj yau zamu tashi akan aya ta 25 insha Allah gabanin shiga karatu kamar yadda muka saba mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi wannan yana tambaya cewa shin ya halatta shugabannin al'umma su rika wadaka da dukiyar al'umma suna cewa inda za a raba duniya za a raba dukiyar su ma suna da rabo a ciki menene ingancin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya ginu akan haramun wuta ce ta fi cancanta da shi dukiyar al'umma kamar yadda haka sunanta yake dukiyar al'umma dukiyar al'umma ba ta mutum ɗaya bace ta al'umma ce amma akan danka amanarta ga wasu waɗanda aka yarda da su cikin al'umma domin su gudanar da ita yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a isar da haƙƙi ga mai haƙƙi a karɓo daga wajen wanda haƙƙi yake kansa a kuma yi abin da al'umma za ta ci gaba da shi a gina wa al'umma abin da suke buƙata wannan shine abin da ake da dukiyar al'umma al'amwalul amma shugaba yana tasarrufi cikin dukiya ta al'umma amma ga abin da yake maslaha ga al'ummar ba wai ya rika kwashewa da karan kansa yana cika lalitarsa ba ko ya kwashe ya kai kasashen waje ya zuba a cikin akawun wannan ba shine daidai ba wannan shari'ar Allah ba ta yarda da wannan ba shari'ar dan adam din ma da kanta ne yake tafiya ba ta yarda da wannan ba duk wanda zai ci dukiyar al'umma ba bisa haƙƙi ba to wannan wuta yake ci annabi yana cewa kamar yadda yake cikin sahih al-bukhari inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi falahumun nar yawm al-qiyama wasu mazaje suna nan suna bindin a cikin dukiyar al'umma shine ake cewa malillah dukiyar ana jingina ta ce dukiyar Allah dukiyar al'umma sunanta dukiyar Allah wa atuhum min malillahi alladhi ataakum annabi ya ce wasu mazaje suna nan suna bindin a cikin dukiyar al'umma cikin dukiyar Allah ya ce to wannan suna da wuta ranar gobe alkiyama saboda haka ba abu ne mai kyau ba abu ne mai wanda ya dace ba ko annabin Allah an hana shi ya yi ha'inci a cikin dukiya ta al'umma ما كان لنبي أن يغل ومن يغل ليأتي بما غل يوم القيامة بايا يوابا زي وبسمسم شيء النبي الله يشاء أمانة دوكيا تغنيمة دوكيا تاع الأمة الله تدو أن يشاء أمانة دوكيا تاع الأمة تزي زول إتلو كده إتلا نبو بكيامة سوراك حرام النباب مغنر mutum ya ce yana in gara ba za a yana da haƙƙi to ai ba hana shi aka yi haƙƙinsa ba
ba wani wanda aka ce yana shugabanci kai ya dau hakkinsa a rubuce akwai abubuwan duk da hakki ne na wanda yake shugaba na al'umma wanda ya shafi matsuguninsa abincinsa tafiye-tafiyensa lafiyarsa karatun iyalinsa duk yana da rubuce ba wani wanda ba a rubuta ba yana nan wani abun ma an rubuta har ya wuce ma hankali to wannan aka riga aka rubuta aka ce wannan haƙƙinsa ne shikenan haƙƙinsa ne wannan ba za a hana masa shi ba wani abu da aka rubuta aka yadda a bisa tsari cewa wannan haƙƙi ne na shugaba to haƙƙinsa ne sai a bar masa ba za a hana shi ba shugaba yana da dama in ya ga wani wanda yake buƙatar taimako ya dauka daga cikin dukiyar al'umma ya bayar wannan duk shugaba yana da wannan damar yana da wannan damar da ya tasarrufi ya ga wani wanda yake buƙatar taimako wani wanda yake buƙatar agaji ya dauka daga cikin dukiyar al'umma ya bayar wannan babu komai annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa khalifofinsa duk suna wannan amma mutun ya kwashe ya sace wannan baya daga cikin hankali ballantana ya zama cikin shari'ar Allah kuma hadisin da ka ambata hadisi ne tabbatacce kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bi dukkan jikin da ya tsuro ko naman da ya tsuro daga haramun to wuta ce ta fi cancanta da shi hadisi ne wanda tabbatacce daga annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan yana tambaya ne cewa yana ciyarwa da shayarwa ga masu azumi a ƙarshen kowane azumi na abinci da faffe to yanzu saboda canjin yanayi ya zanto ya canza salo a maimakon ya bada dafaffen abinci sai yake bada abincin da yake ɗanye ne ba dafaffe ba ga iyalai maimakon dafaffe to tambayar da yake yi wani tsari ne ya fi ko kuma aka fi umarni da shi wanne ne ya kamata a fi mai da hankali a kansa to kamar yadda ya ce shi ciyarwa ba a ce ga kaifiyarta ba a ce ko sai dafaffe kakka ba da ɗanye ko sai ɗanye kakka ba da dafaffe sai shi ciyarwa a buɗe ne abu ne a buɗe kai kuma gwargwadon halinka gwargwadon ikonka gwargwadon abin da kake ganin zai fi tabbatar da maslaha saboda kai ke auna maslahar ka gani wataƙila idan dafaffen ne zai zama taƙaitacce saboda sai ka yi masa ɗawainiya ka wahala da sauran sannan ka ba wa mutum amma idan ɗanyen ne to zai zama ya fi faɗaɗa kuma ya fi wataƙila yawa ta yadda zai je hannun mutane kuma kowa yana da damar ya sarrafa shi yadda yake so saboda kai ka san ƙarfinka da irin abin da za ka iya da kuma mutanen da kake taimakawa in ya zanto mutane ne da in ba a dafa musu ba zai amfane su ba kaga ka dafa musu ɗin ya fi kuma ya zanto mutane ne ka ba su ɗanyen ya fi musu amfani wani in ka ba shi ɗanyen rabawa biyu zai iya sayar ya ɗau rabin kuma ya samu abin da zai cefa ne koma ya yi wa 'ya'yansa sutura saboda kaga duk wannan dai cikin ciyarwan ne cikin taimakon ne saboda haka babu matsala ka duba ka ga wanda ya fi dacewa ka yi kowanne kai insha Allahu dai aka yi da kyakkyawan niyya Allah subhanahu wataala zai ba ka lada akan wannan Allah ya taimaka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina kafaru lalle waɗanda suka kafirta waya sudduna an sabilillah kuma suke toshe hanyar Allah wal masjidil harami suke hana mutane isa masallaci mai alfarma alladhi ja'alnahu linnasi sawa'a wanda muka sanya shi bai ɗaya ga mutane al'akifu fihi wal bat
mazaunin cikin sa da wanda zai zo daga waje wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin wanda ya nufin fandara a cikin sa da zalunci nuziqhu min azabin alim zamu dandana masa azaba mai radadi a can baya ubangiji subhanahu wataala ayoyin da suka gabata ya raba gaddama tsakanin kafirai da mu'minai ya ambaci sakamakon kafirai kuma ya ambaci sakamakon mu'minai to anan kuma sai ubangiji subhanahu wataala sake dawowa da batun sakamakon kafirai musamman ma waɗanda suke fada da addinin Allah baya ga kafircin su suna kuma fada da addinin Allah suna hana mutane shiga addinin Allah suna hana mutane isa ga abin da yake haƙoƙin su ne saboda musulmi saboda addinin su sai Allah ya dawo yake magana akan wannan wannan kaso na kafirai da kuma bayanin sakamakon su mai radadi da yake jiran su Allah ce innal ladhina kafaru lalle waɗanda suka kafirta wato waɗanda suka kafircewa Allah suka yi jayayya akan kadaitakar Allah subhanahu wataala da bauta sun yarda akwai Allah amma ba su yarda shi kadai za a bauta masa ba suke jayayya game da sunayen Allah da sifofin Allah suke jayayya da shari'ar Allah subhanahu wataala ba su yarda da manzancin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ba su yarda da alqur'anin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah ba ba su yarda da dukkan wani abin da aka wajabta musu su yi imani da shi ba ويصدون عن سبيل الله كما سكي توش هنير الله معنى سكي هذا متاني سشقاء الدين الله والمسجد الحرام سكي هذا متاني إساق مسلا جيمي الفرما شيني كأبا مسلا جيمي مكة دا قولا رمبا وتر الله ما سألكي دا سكي وننقلي إلن سصفا دا مروة دا منا دا عرفا دا مزدلفا دا دعورتي واسوسوني ما سقلق gurin su ne mallakar su ne saboda haka annabi da sahabbansa da sauran musulmi daga ko ina ba su isa su shigo wannan guri su yi ibada ba saboda haka suke hana mutane su shiga addinin Allah sannan waɗanda suka shiga addinin Allah din kuma suka hana su saka har suka fita suka bar garin yayin da suke buƙatar su dawo su yi umara sai su hana su shigowa cikin garin Makka suna da awar cewa ai garin Makka nasu ne saboda haka dukkan wani wuri da ake bauta ma a cikin garin Makka Ka'aba da sauran wuraren haji suke cewa duk nasu ne don haka ba za su bar masu wato mu'mini su shigo ba Allah yana cewa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun Allah ke cewa ba su ne masu wannan guri ba masu ba su ne masoya Allah ba masoya Allah na gaskiya waliyan Allah na gaskiya su ne masu takawa wanda suka kiyaye dokokin Allah ta hanyar aikata abin da ya wajabta musu da barin abin da ya hana su waɗannan su ne masoya Allah su ne majibintansa sai dai da yawa daga cikinsu ba su san haka ba haka suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta shida lokacin da zai zo umara da shi da sahabbansa suka tare shi a wani guri da ake kira al-hudaybiya suka ce fa fau ba zai shigo cikin garin Makka ba haka nan aka yi ta aka yi ta taburza aka yi ta daga daga ƙarshe bayan sulhu suka yarda cewa annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma madina sai ya baɗi zai dawo da shi da sahabbansa da waɗanda yake ganin za su rako shi za a ba su kwanaki uku su zo su yi umara su fita to haka nan suka nuna wannan ƙarfa-ƙarfa Allah yake faɗar cewa wannan ɗaki na Ka'aba da garin Makka dukan gaba ɗaya ba hurumin su bane ba nasu bane ba mulkin su bane Allah subhanahu wataala ya sanya wannan wuri ya zama na kowa da kowa ya sanya shi bai ɗaya ne ga kowa da kowa da wanda yake zaune a ciki da wanda ba a cikin garin yake ba Allah ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah zamu ga kafaru fi'ili ne madi waɗanda suka kafirta wato tun riga sun tabbata kafirai wayasudduna suke kuma toshewa nan kuma yasudduna fi'ili ne mudari a ka'ida ko kuma abinda aka fi wato a sarrafa yare akan kawo adafi ya zama daidai da matsufin alai wato in aka kawo fi'ili madi to aka kawo atafin sa madi aka mudari aka atafin sa mudari to shine wasu malamai suka ce ai shi wayasudduna din daidai yake da kafaru din shi ma kamar abin ya riga ya tabbata
yadda kafircinsa ya tabbata haka nan shi ma wannan toshe hanyar Allah da suke yi da hana mutane shiga masallaci mai alfarma ko garin Makka shi ma wani abu ne da ya riga ya tabbata shi ma kamar hukuncin bazi din ne shi yasa a wani gurin Allah subhanahu wataala ya kan fade shi haka humul ladina kafaru wa saddu an sabilillah kaga ba a ce wa yasudduna ba ko alladina kafaru wa saddu an sabilillah da ce waɗanda suka kafirta kuma suka toshe hanyar Allah ya sudduna din yakan zo da ma'anarsa wato da ma'anarsa ta madi a wasu wuraren a cikin alqur'ani wasu daga cikin malamai suka ce kuma tana yiwa kafaru ana nufin sun tabbata kafirai sun riga sun tabbata kafirai waya sudduna to tare da kafircin da suka riga suka tabbata a haka sannan kuma suna ci gaba da toshe hanyar Allah wato wani abu ne da bai tsaya ba shi kafircin ya riga ya tabbata a tare da su amma shi wannan aikin na toshe hanyar Allah da hana mutane shigowa garin Makka wani abu ne da yana ta ci gaba suna yi a yanzu kuma nan gaba ma za su ci gaba da yi to shi yasa aka kawo shi da fi'ili mudari'i wanda yake nuna istiqbal yake nuna hal da istiqbal yake nuna a yanzu haka suke yi kuma nan gaba ma haka za su ci gaba da yi lalle waɗanda suka kafirta a baya waya sudduna yanzu kuma suke wato bayan kafircin da ya riga ya gabata yanzu kuma suke toshe hanyar Allah suke hana mutane bin hanyar Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ya ce wal masjidil haram da masallaci mai alfarma allazi ja'alnahu linnasi sawa'a wanda muka sanya shi bai daya ga mutane Allah subhanahu wataala ya sanya wannan masallaci ko wannan gari na Makka bai daya ne ga kowa da kowa da wanda yake cikin sa da wanda zai zo daga waje daga nesa dukkanin su bai daya suke wajen girmama wannan wuri yadda ku da kuke garin Makka kuke da haƙƙin ku girmama wannan ɗakin haka nan wanda yake waje shi ma yana da wannan haƙƙin a bar shi ya zo shi ma ya girmama wannan ɗakin yadda kuke da haƙƙin ku shiga ku yi bautar ku a ciki to su ba waɗanda za su zo daga waje su ba suna da wannan haƙƙin a bar su zo su yi bautar Allah a ciki su yi sallah a ciki su yi umara lokacin hajji ne su yi hajji su yi itikafi a ciki saboda haka ba a korar wani wanda yake ba dan garin ba dan ya shigo domin ibada za ku bar shi ya yi ibada wannan haƙƙi ne na bai ɗaya ja'allahu linnasi sawa'a mun sanya shi bai ɗaya ga mutane al'akifu fihi wanda yake zaune a ciki walbad da wanda zai shigo daga waje da wanda zai zo daga waje anan za mu ga ubangiji subhanahu wataala sai da ya faɗi sifar shi wannan ɗaki shi wannan wuri mai alfarma wato ba ja'allahu linnasi yace wal masjidil harami ba yace wato masallaci mai alfarma sai kuma aka sake sifanta shi allazi ja'allahu linnasi sawa'a wannan sifar ta cewa Allah subhanahu wataala ya sanya wannan masallaci ko wannan wuri mai alfarma ya sanya shi bai ɗaya ga mutane Allah ya ambace ta ne don ya ƙara fito da illar abin da suke aikatawa abin da suke aikatawa na hana masu zuwa umara ko masu zuwa ibada cikin wannan wuri abin da suke yi ya yi munin gaske saboda wurin nan fa Allah ya sanya shi bai ɗaya ne ga kowa faɗar wannan cewa bai ɗaya ne ga kowa don a ƙara bayyana illar ne a ƙara bayyana munin abin da suke yi kuma a nuna dalilin da yasa Allah subhanahu wataala zai kama su da laifi saboda wani abu ne na haƙƙi na kowa da kowa sun suka kankane suka yi kaka gida suka nuna sai su kaɗai suke da wannan haƙƙin saboda haka suka saba wa umarnin Allah subhanahu wataala da muradinsa muradin ubangiji da wannan guri shine kowa da kowa ya zo bautawa Allah a gurin ba na wasu bane keɓantattu sai sun ga dama ku shigo sai sun ga dama ku fita saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya daidaita haƙƙin bauta a wannan wuri al'akifu fihi shine wanda yake zaune a wannan wuri walbad albadi kuma wanda yake zai zo daga nesa yayin da ya zo ya shiga ciki anan da ubangiji subhanahu wataala ya ambaci al'ukuf ya ambaci al'ukuf ne don a yi shagube ga su waɗannan mushrikai waɗanda suke zaune a cikin garin Makka aka nuna cewa basu fi sauran waɗanda za su zo daga waje ba shi yasa sai aka daidaita su a ciki aka ce al'akifu fihi walbad da wanda yake zaune a ciki da wanda zai zo a nesa saboda kada ku zata ya ku mushrikai da kuke zaune yanzu a cikin garin Makka
kuma su cewa garin Makka din nan naku ne ku kadai daidai kuke da wanda ya zai da ku da wanda zai zo daga waje duk ɗaya ne saboda haka ba daidai bane abin da kuke malamai sun tattauna dangane da wannan Al-Masjidil Haram da Ubangiji ya ambata anan shin ana nufin shi wannan masallacin ƙwaryan masallacin harami ake nufi koko ana nufin duka haramin garin Makka gaba daya kun san Makka gaba ɗayan ta haramci tana da iyakoki wanda duk ya shigo cikin wannan iyaka to ya shigo cikin harami ya shigo cikin hurumin Makka saboda garin Makka gaba ɗaya yana da wannan hurumin to nan da Allah ya ambaci Al-Masjid yana nufin shi kawai masallacin ake magana akan sa ko kuma ana nufin duka hurumin Makka duka gaba ɗaya za ku ji ana cewa wanda zai yi umara wasu ana cewa a fita a je tan'im tan'im al-hil ne ka fita daga cikin a cikin harami ka fita daga cewa sai kai tafiyar wasu kilomitoci sannan ka fita daga cikin a cikin harami Mina da su abin nan da gurin Jifa da sauransu duk wannan haram ne duk suna cikin haram amma da zarar ka shiga Muzdalifa abin da yake can zuwa Arfa nan kuma ka fita daga cikin haram saboda kan Mina din da ake zama duk cikin haram ake cikin hurumin garin Makka ake to nan da Allah ya ce wal masjidil haram shin ana nufin shi ƙwaryan masallacin Ka'aba din inda liman yake da sauran mamu da ladan da waye koko ana nufin duk garin Makka to malamai sun yi magana akan wannan Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an yake cewa wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin shi karan kansa masallacin wannan shine zahirin abinda alqur'anin ya nuna wal masjid kace masjid inda ake yin sujjada ake yin sallah saboda haka kaga ba ana nufin ko ina da ko ina cikin haramun ba wannan wasu daga cikin malamai abinda suka ce wasu kuma suka ce ana nufin alharamu kulluhu duka makkan gaba dayanta inda duk hurumin ta yake to tana nan ta shiga cikin wannan almasjidil haram suka ce saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama da yazo ai ba kawai iya haramin aka hana shi shiga ba ai an hana shi shiga ne cikin garin Makka sai suka tsaya can wani guri da ake kira Hudaybiya Hudaybiya kuma can wajen hurumin Makka yake a can aka toshe su aka hana su shigowa to haka in Allah ya ce an hana wasu shigowa Al-Masjidil Haram kaga ba yana nufin kawai iya ƙwaryan masallacin aka hana su shigowa ba ana nufin an hana su shigowa garin Makka ne gaba daya kuma gashi da Allah ya tashi bayanin hana annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su ce humul ladina kafaru wasaddukum anil masjidil haram haka ubangiji ya kirawo hanin da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa yace sun hana su shigowa masallaci mai alfarma amma in ka bibiyi tarihi zaka ga ba iya masallacin suka hana su shiga ba basu basu sun shiga Makka ne gaba ɗaya hurumin ta gaba ɗaya ba saboda haka ashe in aka ce Al-Masjidil Haram ana nufin duka hurumin Makka gaba daya shi ake nufi da Al-Masjidil Haram kamar Allah ya ce subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa sarki ya tabbata ga wanda Isra'i da bawansa daga masallacin nan mai alfarma lokacin da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cikin ƙwaryan masallacin yake ba yana gidan ummi hani yar uwar yayar Abu Talib abin nan Ali ibn Abi Talib to saboda haka nan da aka ambaci Al-Masjid an faɗi mafi muhimmancin gurin da yake cikin hurumin ne gurin da yafi komai muhimmanci wanda dukkan wani wanda zaka ga ya nufi wannan guri to babban abin da yake zuciyarsa shine wannan guri shine Al-Masjid din shine masallacin shi yasa aka ambace shi amma ba dan ana nufin cewa iya wannan kawai ake nufi ba Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad shima ya yi wannan bayani ya ce Al-Masjidul Haram a nan ana nufin al-muradu bihi al-haramu kulluhu ana nufin duka hurumin Makka duka Makka ce kamar Allah subhanahu wa ta'ala ne da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innama al-mushrikuna najas fala yaqrabu al-masjida al-harama ba'da amihim hadha ce ya ku waɗanda suka yi imani innama al-mushrikuna najas mushrikai fa kawai najasa ne kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan shekarar nan tasu wato annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya saukar masa da wannan aya cewa kada a sake barin wato bayan shekarar da sayyidina abubakar ya je yin hajji shekara ta 9 ce to kada a sake barin kuma wani mushriki ya shigo cikin harami
anan ba ana nufin masallacin kadai ba, ana nufin duka haramin Makka. Shi yasa zaka ga har yanzu akwai wato allunan sanarwa, wanda in ka fito daga Jidda akwai allunan sanarwa da suke nuna cewa to daga nan hurumin Makka ya fara. Saboda haka in mutum ba musulmi bane, ba a yadda ya shige nan ba. Haka nan in zaka shiga Madina shi ma zaka ga da zarar ka fito daga airport za a ta nuna maka ga iyakokin hurumin Madina, inda aka haramta ma wani mushriki ya shiga. Haka duk wanda ba musulmi ba, iyakarsa wannan allunan sanarwar ba zai fita, ba zai wuce nan ba. To kaga tun daga nan hurumin ya fara, da Allah ya ce fala yaqrabu, sai ya ce al-masjid al-harama, duk da masallaci aka ambata, amma kuwa kowa ya riga ya san cewa ba iya masallacin ake nufi ba. To haka nan shi ma da aka ce yasudduna an sabilillah wal masjid al-haram, anan ma ba iya masallacin ake nufi ba, ana nufin duka iya hurumin Makka gaba daya. Haka nan da Allah ya ce subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, kaga anan ba ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam an yi isra'i da shi lokacin yana cikin ka, yana cikin masallacin Ka'aba bane, yana gidan ummi hali, sannan daga nan da isra'in ya fara, amma an kirawo shi masjid al-haram. Haka nan a cikin suratul baqara da Allah ya maganar hukuncin tamattu'i, hukuncin tamattu'i mai mutum yayi umara, bayan ya gama umara ya cire ihramin sai koma kamar kowa, ci gaba da hada-hadarsa. In 8 ga wata ta yi, wato 8 ga watan Zulhijja ya zo, ya sanya ihramin sai niyyar hajji, ya shiga aikin hajji. Wannan shi ake kira hajjin tamattu'i. Ka fara yin umara, sannan ka cire ihramin, ka ci gaba da jin daɗinka, shi ne da kana samu tamattu'i. Duk abubuwan da aka hana mai ihrami ya yi, kai an huwace maka ka yi shi, ka sa turare, ka yanke farcinka, ka yi aski, ka yi komai, duk wannan abubuwa da aka hana kai an baka dama ka ji daɗinka, ka ci gaba da yin wannan. Shi yake cewa hajjin tamattu'i, hajjin jin daɗi. To da Allah ya gama faɗar hajjin tamattu'i da abin da aka ce mai hajjin tamattu'i ya yi na yanka, in bai samu abin yanka ba ya yi azumi sab'atun fil hajji wa abinan thalathatun fil hajji wa sab'atun idza raja'tum, sai Allah ya ce tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, wannan ga wanda iyalansa ba sa zaune a masallaci mai alfarma, ba sa zaune a gari mai alfarma, ma'ana ba sa zaune ba mazauna Makka bane. Saboda anan ba ana nufin waɗanda suke banda wanda iyalansa suke cikin masallaci ba, ana nufin wanda yake mazaunin Makka. Mazauna Makka su ba hajjin tamattu'i a kansu, su ba su ba su yin tamattu'i, tunda su da ma a gida suke, ko yau lokaci za su iya yin umara, su ba ba su da wata matsala. Daga ko ina za ka fita, yana fita yana aikin tasi dinsa, in ya gaji sai ya parking ya shiga ya umara, ba ya da wata matsala, ba magana bace ta sai ya je tan'im kamar yadda wasu ke yi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a nan kaga yayi amfani da al-masjid al-haram, amma ana nufin duka ɗaki mai alfarma gaba, ana nufin duka garin Makka gaba daya. Wannan bil ittifaq, duka malamai sun yi ittifaqi akan wannan. Sannan a cikin wannan aya, kamar yadda zamu zo gabar da take gaba, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim, ai kaga anan ba ana nufin wanda ya yi laifi kawai a cikin masallacin bane, ana nufin cikin hurumin garin Makka duka. To ashe kaga maganar tana ana yin ta ne akan garin Makka din duka, ba wai ana magana ne akan masallacin ba. Saboda haka don haka Ubangiji subhanahu wataala wanda ya sanya wannan garin Makka din ya zanto sawa'an bai daya, al'akifu fihi wal baki, da wanda yake mazaunin garin da wanda zai zo daga waje, to su ne kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ce to duk wanda ya kudura aniyar zai yi wata fandara ko wani zalunci a cikin wannan gari, da zai komin azabin alim, za mu dandana masa azaba mai radadi. Don haka Ibn al-Qayyim yace fal haram wa mashairuhu kas-safa wal marwa wal mas'a wa mina wa arafa wa muzdalifa, haramin gaba daya da wuraren ibadarsa da safa da marwa da wurin sa'ayi da mina da arfa da muzdalifa, la yahtassu biha ahadun duna ahad, muzdalifa ma tana cikin haram, kamar yadda na faɗa muzdalifa tana cikin haram, mina ita ce wajen haram, la yahtassu biha ahadun duna ahad, ba wani wanda shi yake banta da wannan banda wani, bal hiya mushtaraka bainan nasi, duka mutane suna da haƙƙi a cikinta, iz hiya mahallu nusukihim
gomin guri ne da suke yin ibadar su suke yin aikin hajji da umara wa muta'abbadihim wurin ibadar su ne fa hiya masjidun min Allah wa qafahu wa wada'ahu lil khalqihi duka wannan wurare masallacin Allah ne da ya sanya shi ga mutane gaba daya to hakanan al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa ma'alim at-tanzil yake cewa wasu daga cikin malamai sun fassara wannan ayar sawa'an lin-nasi al-akifu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal-bat cewa Allah ya sanya shi bai daya ga mutane al-akifu fihi wal-bat mazaunin ciki da wanda zai zo daga waje cewa suka sai ana nufin wajen girmama shi da sanin alfarmarsa da yin abin da ya shafi ibada a cikin sa to wannan shine maganar mujahid da al-hasan da jama'a da dama suka ce al-muradu minhu nafsu al-masjid al-haram ana nufin shi karan kansa masallacin abinda kuma ake nufi da daidaitawa ana nufin daidaitawa wajen girmama ka'aba cikin falalar sallah a cikin masallaci mai alfarma da yin dawafi yace to amma wasu daga cikin malamai suka ce al-muradu minhu jami'u al-haram ana nufin duka harami wa ma'ana taswiya abinda kuma ake nufi da daidaitawa anna al-muqima wal-badiya sawa'un fi an-nuzul bihi da wanda yake al-muqim mazauni mazaunin garin da wanda zai zo bako duk daya suke a wajen neman masauki su zauna a cikin sa laysa ahaduhuma ahqqa bil manzil yakulu fihi min al-akhar dan mutun yana cikin zauna a gida to ba zai fi dan uwansa cancantar wannan wuri ba ghayra annahu la yuz'adu fihi ahad amma in wani ya riga ya zauna wuri to wani ba zai zo tashe shi ba dan shi ya zauna idza kana qad sabaqa ila manzilin matukar dai ya riga shi zuwa wannan wuri wa huwa qaul ibn abbas wa sa'id ibn jubair wa qatada wa ibn zaid wannan shine tafsirin abdullahi dan abbas da sa'id dan jubair da qatada da ibn zaid to wannan shin magana tana nuna cewa kenan duk wani wuri a cikin hurumin makka na kowa da kowa ne bai daya ne babu mai mallakar wani wuri a ciki da gidajen ciki da hotel din da ciki da kantunan da suke ciki kawai bai daya na kowa da kowa ne da ni da kai da kowa in yaje kawai in ka samu wuri ka shiga kada a fito da kai ka je kawai da jakarka ka bude hotel kawai ka shiga yaya a ci ka ce sawa'an Allah ya ce sawa'an al-akifu bihi wal-bad akwai zanda Gaddafi ya dauko da rigimar cikin rigingimu da yake da sarakuna da shugabannin Larabawa ya fito yana karanta musu wannan ayar cewa ai kasar abin nan makama ta kowa da kowa ce Allah ce allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'a Allah ya sa shi bai daya ga kowa al-akifu fihi wal-bad da wanda yake zaune a garin da wanda zai zo da garin Allah ce tunda kowa da kowa ne saboda haka ba su da haƙƙi ma su ce nasu ne saboda haka wannan tafsirin shi yana nuna cewa ba wani wanda sai mallaki gida ko ya mallaki kanti ko hotel ko wani abu a cikin garin makka magabata as-salaf sun yi sabani a cikin wannan mas'ala game da guraren al-amakinul khassa al-amakinul khassa babu sabani guraren da ake ibada a cikin su wannan babu sabani tsakanin magabata duka gurin da ake ibada wannan baya halatta wani ya sayar da zimmar mallakar sani ba wanda yake da iko ya sayar da harami ko ya sayar da gurin sa'ayi ko ya ce ya sayar da gurin sa abin nan ya sayar da gurin jifa ko ya sayar da mina ko ya sayar da arfa ko ya yanka filaye ba wanda yake da ikon wannan wannan babu sabani tsakanin malamai magabata duka akan wannan saka duk guraren da ake ibada a gurin su wannan Ibnu Taymiyyah yana hikayar ijma'i cewa babu wani malami da ya ce ya halatta wani ya yanki wani guri ya ce mallakar sani ko yana da dama ya sayar ma wani akwai gonaki lambuna da gidaje da filaye da suke makka to wannan da dama daga cikin malamai kamar gonakin da suke cikin makka musamman gonaki mazari wuraren da ake shuke-shuke shi ma anan yajuzu bai'uha ya halatta a sayar Ibnu Taymiyyah yana hikayar ijma'i akan wannan cewa ya halatta a sayar da gonaki malaman fiqh sun yi sabani game da gidajen makka da wuraren zama da filaye na makka shin ya halatta a sayar ko bai halatta ba wannan akwai sabani yana da rubuce a cikin littattafan malamai na fiqh akwai maganganu uku da ake da riwaya ta maliku wanda su ne zamu karanta maganganu wanda kuma a cikin su duk malamai kowace magana malamai sun yi magana irin wannan magana ta farko da yawa daga cikin magabata kamar Umar
ibnu al-Khattab da dawa daga cikin malamai kamar su Imam Shafi'i alaihi rahmatullah sun tafi akan cewa filaye da suke garin Makka ya halatta a mallake su ya halatta a ci gadan su ya halatta a sayar ya halatta a bada haya ya halatta filayen da suke cikin garin Makka a sayar a mallaka a ci gado a bayar da su haya suka ce wannan ayar da ake magana Allah subhanahu wataala yace ja'allahu lin-nasi sawa'a yana nufin guraren ibadar guraren da ake ibada a ciki gurin da ake dawafi da gurin da ake sa'ayi da gurin da ake jifa da gurin da yake minani da muzdalifa da arfa waɗannan su Allah yake magana akan su cewa bai ɗaya ne ga mutane kowa na da haƙƙin zuwa yayin bautar Allah a ciki ba wanda yake da ikon yayin da'awar mallakar su wannan shine maganar mafiya yawancin magabata ko da yawa daga cikin magabata akwai sayyidina Umar ibn al-Khattab suka ce kuma hujjojin da masu wannan magana masu wannan ra'ayi suke da shi shine ayoyi da dabara da alqur'ani sun jingira gidajen Makka zuwa ga masu su Allah subhanahu wataala yace fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wanda suka yi hijira aka fitar da su daga gidajen su للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم أكفتت دسودة جدا دجنس لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم بس فتت دكودة جدا دجن كبا سوراك جدا دجن الله ينا جنجي ناس زوا كما سسو ينا شوى جدا دجنس جاء سنك جدا جنس سوينونا ملك السني سنن أشكين صحيحيني بخاري ده مسلم أكو حديث أسامة بن زيد بن حارثة. أسامة لأكذو حجة الوداع يكي تشوى يا رسول الله أتنزل في دارك بمكة ده مكة شقو ينزو مكة جيران كذاك سوكا سنبينا ذي جدا تند يا جاجي جيران ما هي فينسا توشين ذاك زونا أجيران كني ذاك سوكا جيران كني توسي النبي صلى الله عليه وسلم يتشوى هل ترك لنا عقيل من رباع أو دور shin aqil ya bar mana filaye ne a Makka ko gidaje aqil dan Abu Talib ne Abu Talib yana da aqil yana da Ja'far yana da Talib to Ja'far da Ali sun musulunta Ali da Ja'far da aqil da Talib ya'yan sa hudu waɗannan guda biyu sun musulunta da wuri Ja'far da Ali saboda haka sun yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam an san Ja'far ibn Abi Talib yana cikin waɗanda ba suka yi hijira ta farko zuwa Habasha saboda haka sun musulunta shi Aqil musulunta su ta yi dan jinkiri bai musulunta da wuri ba saboda haka Annabi ya yi hijira da Abu Talib ya rasu kafin hijira da Abu Talib ya rasu sai zan to dukkan abin da yake mallakar Abu Talib da shi ɗansa Talib da Aqil su suka gaje shi Ja'far da Ali saboda sun musulunta ba su ci gadansa ba gidajen da suke na mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato Abdullah gidajensa da filayensa gonakinsa bayan rasuwarsa suna hannun Abu Talib tunda Abu Talib shi ya rike Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan wafatin kakansa bayan kakansa sai Abu Talib ne ya rike shi baffansa to dan haka dukiyar da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari tana hannun Abu Talib to bayan an zo an raba gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kira na musulunci waɗannan sun musulunta har sun hijira sai zanto dukiyar da Talib ya tashi gada da Aqil sai zanto sun gaje su gaba daya har da gidajen da har da gidan sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zanto duk sun cinye su a gado don haka su kuma suka yi tasarrufi da su to sai yadda na sayarwa su bayar da na bayarwa haka dai Annabi da yazo babu ko ɗaya dai ya zama mulkin wasu shine da aka tambaye shi cewa to ina zaka sauka sai yake cewa fa hal taraka lana aqilun min dar aw min riba'in aw dur ya bar mana filaye ne ko kuma gidaje ma'ana duk yayi abin da yayi da su kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam da a ce ba a mallaka ai da sai je kwaci kayan sa tunda ya an shigo an yi fatu Makka ya karbi garin Makka ya zama fatu garin a karkashin ikon sa yake tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi hijira ne yayi hajjin sa ne a shekara ta 10 fatu Makka tun shekara ta 8 aka yi sa saboda haka da sai je kwakwace ce to ku da man ai ba ku da haƙƙi saboda nan Makka ta kowa da kowa ce
to amma tunda musulunci ya raba babu gado tsakanin kafiri da abin nan sun kuma riga sun gada har sun je sun yi abin da suka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ai shikenan ba su bar mana komai ba to wannan tana cikin hujjar da su masu cewa ana mallakar gidaje ana mallakar filaye a garin Makka gurin da ba za a mallaka ba sai gurin da ake ibada wannan shine ba wanda yake mallaka cikin sayyid muslim akwai hadisin abu huraira radiyallahu ta'ala anhu lokacin fatu makka lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci makka da yaki shekara ta 9 bayan ya shiga garin makka da rundunarsa ta musulmi a lokacin mutane da hankali ya tashi ana jin cewa kamar ko ga annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ramuwar gayya to shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi shela man dakhala dara abi sufyan fa huwa amin wa man alqa silaha fa huwa amin wa man aghlaqa babahu fa huwa amin annabi ya ce to duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira ka a taba shi haka nan wanda ya aje makaminsa shi ma ya kubuta ka a taba shi haka nan wanda ya shiga gidansa ya kulle ka a bi shi gidansa shi ma ya kubuta to kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina gidajen zuwa ga masu su yace man dakhala dara Abi Sufyan ya nuna gidan na Abu Sufyan ne har da lokacin da ya ci garin da yaki gidan dai na Abu Sufyan ne haka nan wanda ya shiga gidansa wa akhlaqa babahu ya rufe kofarsa gidan ya zama nashi to wannan duk tana cikin hujjar masu cewa ana iya mallaka ana iya saya a sayar a ci gado a bada haya sannan suka ce sahabbai an samu wasu daga cikin sahabbai sun sayi filaye sun sayi kasa a cikin garin Makka سيدنا عمر ابن الخطاب عليه رحمة الله رضي الله تعالى عنه يا سيدنا صفوان يا سيدنا صفوان ابن أمية جدنا صفوان ابن أمية يا سيشي ينين يفعل ينكركو تفركو أتاريه مسلمي أكمل جدنا كركوني إن ذا جاء أسأل ما سليفي يا سيشي درهم دبو هدو تو كعدا أشي يد وأنا سكفة هنتا شوا بينن للناس سواء bai ɗaya ga kowa da kowa to da ba buƙatar ya saya da kawai sai ya ce a kwaci ayi amfani da shi amma sai ya biya kuɗin magada suka karbi ya aka karbi gidan haka wannan duk hujja ce da su masu cewa ana iya tasarrufi wannan shine maganar Qawus almajirin Abdullahi dan Abbas ita ce maganar Amr ibn Dinar almajirin Abdullahi dan Abbas magana ta biyu ita ce maganar wasu daga cikin magabata kamar Ata da Mujahid kuma ita ce maganar Abu Hanifa da Ishaq ibn Rahuya cewa ba a sayar da fili da gida da gonaki a cikin ba a sayar da fili da gidaje a cikin garin Makka kuma wannan shine mashhuri a mazhabar Hanabila hujjar su shine hadisin da Ibn Majah ya fitar hadisin Alqama ibn Nadla da yake cewa tuwaffiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa abubakar wa umar wa ma tud'a riba'u makka illa as-sawa'ib man ihtaja sakana wa man istaghna askana yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati abubakar yayi wafati umar yayi wafati filayen makka ana kiran su sawa'ib ma'ana babu masu su filayen garin makka yace haka ake ce musu sawa'ib ma'ana ba su da masu su ba su da mamallakan su wanda yake da bukata ya yanki guri ya zauna in ya ji baya da bukata ya kawo wani ya zauna a gurin amma wannan hadisi ne mursal hadisi ne bai tabbata ba dhaifi ne saboda shi Alqama ibn Nadla ba sahabi bane akwai sun yi hujja da hadisin da Darqutni ya fitar hadisin Abdullahi ibn Amr cewa annabi ya ce makkatu manakh la tuba'u riba'uha wa la tu'ajaru buyutuha cewa Makka wajen zama ne ba a sayar da filayenta ba a ba da gidajjinta haya wannan hadisi shi ma dhaifi ne yana da rauni akwai rawi majhul akwai rawi mai rauni a cikinsa akwai riwaya a cikin musnad Imam Ahmad da kuma sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah hadisin Aisha yake cewa ya ta ce ya Rasulullah anabni laka bimina baitan aw bina'an yuzilluka min ash-shams Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma gina maka gida ko wani gini a cikin mina ba da zai rika yi maka inuwa daga rana shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la inna ma huwa munakhul liman sabaqa ilai a ai duk filin mina wurin zama ne ga wanda ya riga zuwa wurin sa ne
to shi ma wannan da'ifi ne hadisi ne da'ifi Ibrahim ibn Muhajir shi kadai yake banta da shi kuma da'ifi ne sannan akwai mahaifiyar Yusuf ibn Bahak Musaika al-Makkiya ita ma majhula ce sannan kuma muka dubi hadisin Aisha zamu ga yana maganar Mina Mina tana daga cikin guraren da dama ake maganar ba a mallakar wani aure a ciki saboda haka in ma da ya inganta to ba zai zama ya saba da maganar farko ba wanda ita ce Ibnu Taymiya ma yake cewa ijma'i ne duk guraren ibada ijma'i ne kusan ijma'i ne cewa ba a mallakar su ba a sai da su ba a gadan su ba a mallakar su duk da cewa yanzu abubuwa sun canza akwai guraren da kusan an mallake su din ba ka yaba da ka iya sannan Auli na uku shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal wanda su suna cewa ana iya mallaka ana iya cin gado ana iya sayarwa amma ba za a bayar haya ba wanda ita ce mazhabar Imam Ahmad ana iya mallakar filaye da gidan daji a Makka ana iya cin gadon su ana iya asayar amma ba za a bayar haya ba wanda duk yake cikin gida ya ji baya da buƙatar zama a gidan sai ya dauko wani ya zauna in aka dauki wannan ra'ayi shine ra'ayin Ibnu Taymiya saboda aka dauki wannan ra'ayin ba wani otel a Makka kina da otel haya ake bayarwa da kawai in ka shiga da jakarka kawai sai ka nufi Zamzam ko ka nufi at-tauhid manya-manyan hotel ɗin sai ka je ka ce a bani guri kai fita za ka yi eto na kama shi ke da amma ka isa so wanda mazhabar duk da cewa mazhabar hanabila ce kuma ita ce fatawar shekul islam ya yi da duka a yi sayar a bada a ci gado amma kada a yi haya saboda ka wanda yake bukata ya zauna guri in ya tashi fita da gurin kawai ya kawo wani wanda zai zauna gurin ya zauna amma ba ya bayar haya ba in ba so ya sayar wasu daga cikin malamai suka sassauta suka ce a'a za a iya a bayar haya din amma makaruhi ne makaruhi ne kaga makaruhi ba a tsananta ba wannan ruwayar ana ruwaito ta daga Imam Malik alaihi rahmatullah amma magana sahihiya shine halaccin sayar da gidaje da filaye da gonaki da ba da su haya da cin gadon su duk wannan shine magana sahihiya ta halatta kuma daga cikin sahabbai da waɗanda suke bayan su sun gina gidaddaji a Makka sun ba da haya da a ce hani ne wanda yake fitacce an hana to da wannan ya yaɗu domin wani abu ne da yake yawan maimaituwa da a ce akwai hani wato wanda yake fitacce game da haya a garin Makka ko sayar da gidaje ko ba da gidaje ko cin gado ko mallakar su da akwai hani fitacce to da abin ya yaɗu ba zai zanto har a samu cikin sahabbai wasu suna saya ba kamar yadda sayyidina Umar ya sayi gida yana khalifa ya sayi gida duk da shine khalifa da a ce ba a sayarwa wani kuma ya zanto ya mallaka bai da buƙatar sa shikenan sai annabi sai sayyidina Umar ya ce a karbo daman can ba dole ne ya zama nashi ba to saboda haka ba aikin sahabbai bai nuna cewa akwai wani sabani game da wannan ba ba sa sabani da game da wannan akwai sahabbai da yawa da suka zauna Makka kuma suka mallaki abubuwa a cikin garin Makka sannan kuma sayar da abu kamar gadon sa ne duk yana koma ne ga mallaka duk abinda kake iya ka gaje shi zaka iya ka sayar da shi don gada mallaka ce in ka gada ka mallaka abinda ka mallaka zaka iya gadar da shi ga wani da bayanka saboda haka ya tabbata kuma mutanen Makka ya tawarasu in wannan ya rasu wani ya gaji girinsa in wannan ya rasu wannan kamar yadda muka ce gidan Umayya Safwan ibn Umayya Safwan ya musulunta Umayya ibn Khalaf kamar yadda kuka sani ya mutu kafiri amma ɗansa Safwan daga baya ya musulunta to ƴaƴansa kuma suka ci gadon gidansa kuma sayyidina Umar ya zo ya saya a hannunsu to da suka ci gado kaga kenan maganar mallaka ta tabbata maganar kuma sayarwa ita ma ta tabbata saboda haka inda yau za a ce an hana a bada haya ko an hana a sayar ko an hana ci gado to da mutane sun shiga haraji kunci ba karami ba da mutane sun shiga kunci a ce in kana da gida abin ka za ka sayar za ka iya sayarwa za ka iya zama za ka iya mallaka amma ba za ka bada haya ba to yadda mutane din nan suke da wa uhdiratil anfusu shuh sai ya ga kawai hakanan kawai ya zo cika gidansa da 'yan afirka ba ko kobo da zai karba sai ya kiya ko ya zaka zamana ana tawari sai ka ga cewa kamar mu da bamu da gata sai mu rasa gurin zama in sai ai ta ba jajaye mu a hanan mu ba ma da yake kuɗi zaka bayar
ya kudinka iya shagalinka saboda haka wannan ita ce magana ta sahihiya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin nasi sawa'an al akifu fihi wal bat farkon ayar an fadi inna ra'ida larabta ka fadi inna ismu inna zai zo akwai khabaru inna ana jiran sa to aya ina khabaru inna yake anan kaga anan khabaru inna bai bayyana ba an ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah har yanzu khabar din inna bai zo ba wal masjid al haram atafini da abin an sabilillah wal masjid al haram sannan yace allazi ja'alnahu wa nasifati allazi ja'alnahu lin nasi sawa'an al akifu fihi wal bad wa da sifati jumla ce da take tafiya da sifanta wannan al masjid al haram to ina khabaru inna da suka ce khabaru inna mahzuf an shafe shi kaddara shi zaka yi kai kanka da kake karatu ka san yadda ya kamata labarin ya zanto lalle waɗanda suka kafirta kuma suke toshe hanyar Allah suke hana mutane isa masallaci mai alfarma wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi bai ɗaya ga mutane mazaunin garin da wanda yake bako ya shigo garin ka san ansar da za ta biyo bayan wannan jumla shine duk wanda suka yi wannan sun yi asara duk waɗanda suka yi wannan sun taɓe to ko ba a faɗi wannan ba ya isa ka fahimci abinda aka shafe na khabaru inna anan العلامة الشنقيطي عليه رحمة الله ينا تشيوا آير إتكن تذات دونا مك خبر عندك شافي ومن أتشكين آير تشنغ بألا تشو من يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم وندري ينفي فندرة دزالين تي أتشكين غلوم مكة زام لدنا مسا عذابا من الألي أشيكي نان أبين دأكي تشيوا أنان شين إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله نذقه من عذاب نذقهم من عذاب عذاب أليم ولا شيء خبر لنك دعك شافي زام أن ناموس أذابا ميردني سورة القرآن شيء كفسر القرآن الله يوم يريد فيه بإلحاد بظلم وندي ينير بندرة أشكنسا دسابن الله يسابا والله يكرك شيء وهجر الله يا كيغسكيا يا كيغسكيا هو يزعلني هو كما ينفيهم هكذا ko yayi niyyar yin hakan Allah ya ce zamu dandana masa azaba mai radadi kwarai da gaske wannan bi zulmi din da Allah ya faɗa yana nufin yayi zalunci da gangan yana sanin cewa zalunci ne ba yayi abinda a hakikanin sa zalunci ne ba amma bai san zalunci bane wannan baya shiga ciki amma wanda yayi shi yana sanin da zalunci yake kuma yayi wannan abin Allah subhanahu wataala ya ce shi Allah yake magana akan sa saboda haka anan ana magana ta'ammud ne ana maganar mutumin da yayi da gangan kamar yanda Ibn Jarir yake faɗa Ibn Abbas alayhi radiyallahu ta'ala anhu ya fassara wannan aya yayi bayanin abinda ake nufi da zalunci a ciki haka nan Abdullah dan Mas'ud haka nan Mujahid da Ad-Dahhak Ibn Muzahim dukkan su sun yi bayanin abinda ake nufi da zalunci kuma me ake nufi da rubanya azaba da wannan shine bayanin da insha Allah zamu tare shi gobe bi iznillah abinda muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada na kuskure ubangije ya fi mana wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh